rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda na yi bayani a cikin turanci, yau da ikon Allah mun naɗa kwamiti wanda zai duba mana matsalolin da muke fama da su na maganar ruwan sha a wannan jiha tamu a kuma wannan gari namu. Kamar yadda aka sani, kusan wata 4 da suka wuce babu ruwa a Gusau da kuma kewaye. Wannan abu ne wanda ya damu kowa kuma ya damu gwamnati. Ganin halin da muka samu wannan jiha kan maganar ruwa, shi yasa cikin satin da aka rantsar da mu na ziyarci wannan gidan ruwa don na san wani irin matsaloli suke fama da su. Alhamdulillahi na je ni da tim ɗina mun duba, kuma a cikin gaggawa mun tambaye su menene matsalolin wanda suka gaya mana a lokacin, wanda na ɗaya magana wuta da yake an riga yanke masu wuta a lokacin, kuma ba su da kuɗin da za su sayi diesel don a sa a mashin ɗin nan don a ba al'umma ruwa. Matsala ta biyu shine chemical ɗin da ake bayarwa don ya zamanto cewa ba a ba da gurɓataccen ruwa ba. Alhamdulillah a lokacin na ba da kuɗi an sai wa'annan chemical, wanda dalilin haka ne aka fara samun ruwa a cikin garin Gusau da kewaye. Maganar ruwa abu ne wanda yake dole a ɗauke shi da muhimmanci, don da shi muke ibada, da shi muke yin duk wasu abubuwan da ya kamata. Saboda haka na ga lallai dole in yi wani abu wanda za mu tabbatar da cewa an kawo ƙarshen wannan matsala ta maganar ruwa da muke fama da shi a cikin garin Gusau da kuma kewaye. Wannan shi ne babban dalilin da na ga ya kamata akan cewa na naɗa kwamiti ne wanda mun yi imani, kamar yadda na gaya masu, mun ba su amana, kuma na yi imani masu amana ne, su bi diddikin su ga menene wa'annan matsalolin da gidan ruwa yake fuskanta, wanda nan ba da ɓata lokaci ba za su bi diddigi su duba mana, su tabbatar mana cewa ga irin matsalolin da kuma hanyoyin da za a bi na shawo kan wannan matsaloli da ikon Allah. Saboda haka yau a wannan rana membobin kwamitin nan ga su a gabanmu, kuma yau na ƙaddamar da su, wanda su ne da ikon Allah da kuma irin fahimtar da suke da shi na wa'annan matsalolin ruwa da muke fama da shi, za su ba mu shawarwari ta wani hanya ne. Na farko shine a yanzu menene ya kamata mu yi, sannan nan gaba kaɗan menene ya kamata mu yi, sannan muna son su tabbatar mana da cewa an kawo ƙarshen wannan matsala ta maganar ruwan sha a wannan gari da kuma wannan jiha baki ɗaya. Saboda haka ina kira gare ku, wannan dama ce da Allah ya bayar, kuma mun yi imani kamar yadda na ce muku, na ba ku amana, ku je ku bincika, ku zakulo duk waɗannan matsaloli don mu kuma buga a gwamnance wace hanya ce za mu bi don mu taimaka muku, a taimaka ma al'umma, ya zamanto cewa maganar ruwa a Zamfara ta zama tarihi da ikon Allah. Saboda haka ina ƙara kira gare ku da ku sani cewa wannan abu ne na al'umma, kuma haƙƙi ne na al'umma. Saboda haka na imani
ba za ku ci amanar gwamnati ba, ba kuma za ku ci amanar al'umma ba. Allah ya sani, kamar da na gaya muku, wannan abu ne na yi shi haka Allah, kuma na ba ku amanar al'umma. In kun ci amanar al'umma, ku da Allah, in kuma kun yi, kun san sakamako. Assalamu alaikum.